dai yan yaran nan ku ku zo nan in ji ku in yi hukunci gare ku in kun ki in raba ku da yar sanda ta. Shin wai me ya faru? Ku faɗan in yi dabaru in muku sulhu ko gyaru in ko kun ki ko gyaru akwai sanda ta.